ina goyen bayan abin da ya faru da SARS sakamakon rushe su da gwamnatin kasar mu ta yi mana abin da muke so don sun sauka daga kan aikin su wani aiki suke yi na daban abin da ya faru da ni akan kaina akwai wata rana na taho da mota mota na kaya ne ina cikin tafiya daidai gwarin Fatali sai wani direba ya shigo hanya da ya shigo sai ya yi blocking ina ni kuma ina hannun ciki ne ina tafiya da gudu Allah ya taimake ni ne dokin na sauka hanya ma hannun shiga daji tayar mota na ya daga su kuma SARS suna bi na a baya bayan Allah ya taimake ni ban taba wannan direban ba na escape daga baya SARS din su ko mota uku hilo suka zo suka tare ni bayan sun tare ni suka sako suka dinga duka na suna mari na akwai marin da wani yamin guda daya a cikin su sai ne wata uku bana gari da ido na mun ji dadin wannan abin da aka yi Allah ya saka da alkhairi ina ga ta wani fuska idan an duba akwai abin da zamu iya cewa gaskiya kaman bai dace ba abin da zan fara magana akan rashin dacewa kafin magana akan dacewa saboda akwai wasu kungiya da suke irin na criminals nan da suke masu yawa sannan akwai wasu kungiya na yahoo ada jira su yahoo to lalle an faɗa mana cewa bangaren sa suna kokari ya kokari a game da wannan abu saboda haka sanan na kamar ya kamata a ce ba discourage ne za a ya kamata a encourage din sai da za su gyara aikin su a ce sun ma aikin su garan bawul ga inda ya kamata su yi shi ko da ba za su ji ba ya kamata a ba su shawara ko kuma a ba su dan lokaci mu ba wa farin ciki da rushe SARS ba rushewa ya kamata a yi ba abin da ya kamata a yi gyare-gyare ba ma maganar SARS ba duk wani dau'i na jami'an tsaro gyara ya kamata a yi waɗanda suke kawo matsalar da ake yi musu kuɗin goro to ya kamata a yi gyare-gyare wanda aka samu da laifi a yi masa hukunci daidai da abin da ya yi amma gaskiyar al'amari a matsayinmu na yanayi da muka tsinci kanmu a nan arewa ba ma tare da maganar rushe SARS ba mu goyi baya ba ya kamata a ce an bar su ba don komai ba saboda yanda kasar ta shiga wani hali wanda wasu abubuwa da ke faruwa in ba kamar su ba sai ka ga zai baiwa gwamnati kamar wani cika saka amma har ga Allah aikin su ya fi a ce an rushe su ni ban san dalili ba amma in dai akwai dalili a samu dai a gyara dai a mai da su aikin su ba don komai ba amfanin su ya fi dalilin da ya sa aka rushe su din ba mamaki ban sani ba amma lallai ta ɓangaren abin da suke ba za su ba ni ma nan ya fara a kaina ba wai wani abu ba ni ma nan a matsayin mai aikin moto ina kan hanya zan yi tafiya a Sokoto a wani lokaci ga yammaci ina son wuce Kaduna saboda wannan abin da ke fara a Kaduna sun tare ni sun ce suna son faifan moto suna son me nan na musu sun ce suna son mai ona menene ona sun kirkiro wani abu ma da ni ma ya ma wuce ilimi na a moto sun ce lallai sai na ba su wannan abin saboda in ba haka ba gashi a ƙarshe a haka sai da suka ɗauki na tun daga ƙarfe 1 na rana sai da na kai da su har ƙarfe 5 kuma a ƙarshe ƙarfe 5 da na kai da su dole wani abu na ɗauka na basu kuma ba su kai ni ofis ba amma sun ɓata mu wani lokaci ni kai na wani lokaci na ji rashin daɗi saboda na ga cewa idan dokan gaskiya ne ya kamata su ɗauki su kai ofis ne saboda a yi shari'a da ni ko kuma a kiyaye wannan abu saboda nan gaba kai ƙara faruwa amma kuma a ƙarshe sun karɓi na gore sun ban na tafi